yawwa kura ma ai ka san me ba da kai abin da ke tafi da ni wani ba Allah ne a kauye ma shi na sai gona gare shi yake sai kawo mu maka kuma yake kasa kana so kana da haka saurara na sai gona da shi sai gona wannan talaka da shi ya zo yana iya mai iskar shi ni da nake so a yi ni ke da mu abun a nan da su ba wani da take da ma mai mai da shi da wanda sun ka sace mu babban da kuma a da yana so alaƙa ne ko a sace wani babban jami'in tsaro bai taɓa sanin abin da za mu yi shi a cikin ƙasar da mai tsaron da zai tsaye ba kan kan wannan fasita kuma yana da nishi ya yi rasu kafin nan ƙarin da rike nan akwai wani nan ne da lura wani na nan a kawo abu na gani wani dan fariyar da ke shi ba wannan tsoye mutum shi ne mai na gani shi ne zaɓar dama da ke cikin kamar yau a gani wanda ba gwamnoni ba ne don talaka ne za a sace su ka san ko samu aiki na gwamnoni a takaice ne za ka ba mu miliyan biyar da gwal zai zama miliyan biyu maganar nan fa ba ka san babban magana ce na sani ka fi wannan talaka na ba wani ne ba miliyan biyu da rabi zan baka a ɗaya ma ce ba ɗagon kasanni ne kai ne ba haka mu da ka san yaran na san su masu na yan amma madawal Allah ya haka amma alhaji ka fuka kan da ba haka ne ba madawal amma ko da miliyan uku da zai da ga zai yi samu an kai an kana da shi ne ka san ba miliyan da ke rage to shi ke nan ba da rage jin farai ya yi bi da ya na go yawa yara akula aiki da kyau yara akula aiki da kyau karami ne amma sai azabar da ha gane ka nemo shi ha gane sai aiki ha gane idan ka kalle ke zama shi a kuwa ha gane abokin da na tambaye shi ya ce yanzu haka in da an yi wani da ina shi na aiki shi ke nan aka kaga mai ka san shi ka huta wani lokacin kuni sake kuni kula har ya hada wani lokacin kuni aikin kuni kula ban san ban
Kai ne ma kau? Yalla ban ya kwaro. Oke ba kamar sani ba. Ba zan ma bayani ba. Shi kan zai gaya ba zan kyau. Ba na abuwa. Kawai ne kuma gida. Babu kai ba labarin an riga an kusa da kai ba a taɓa shi labarin a kan kuɗi ko kuwarta ina saurewa wannan saukar da sai tashi tattashi nan da awa shidda in masu shi sun zo daga shi su kake suka shi ta shi in ba su shi ba kuma ya bindige da shi labarin shafi